Where are you? You good? Yeah. What is my? You are good. Yeah, I'm good. There's some radio. Ina cin gwara. Akwai remote ne? Ga remote ɗin nan ba ba na zo rage na gani sai ya cire na wannan kusa. Bari a rage. Yau kai ka samu da kanka ba ko? Wannan shi ne wa. Kai sawa za mu haka da. Abu ga yau za ka shi. Ai shi ga ji wani ko. Ba na yin wannan sai. Ga yaro gaskiya aji ba. T-Max. Wata kwashi ne bin da ke. Ba ya ciwo ga.